labari kuma ya dawo ga ita sumayya wadda ita ce kuma za a dora wato ita ma a nan dai har ta cimma nata ajalin. To shi yasa ce shi Yasir shine mutum na farko da ya fara wato shahada a cikin musulunci a cikin sahabbai maza. Bayan shi sannan sai matarsa wato mamar shi Ammar dan Yasir kin wato ita ce Sumara yar Khiyatu wadda Abu Jahal kafirin nan sarkin jahilcin duniya wato sarkin jahilan duniya wato mai ƙeƙasasshiyar zuciya mai ƙeƙasasshiyar zuciya kenan Abu Jahal kenan, wanda kuma yana daga cikin manyan shugabannin kafiran Makka masu faɗa aji, wato ya rika zaginta mummunan zagi da miyagun kalmomi, amma ita uwar Ammar ta yi haƙuri bata ce masa komai ba, don haka ya ji haushinta kuma ya fusata, sannan ne sai ya ɗauki mashinsa ya soke ta da shi ta ƙasan cikinta har sai da ya fito ta bayanta. Ita ma wato ita ce shahidiya ta farko a cikin musulunci a cikin wato sahabbai mata kenan. Da haka ga yadda Abu Jahal wanda shine ya kashe wato Ummu Ammar ita ce Sumayya, bayan wato wahala ta cimma Yasir har ya kai ga ajalin shi, kuma suka ci gaba da azabtar da Sumayya, wanda Abu Jahal shine wanda ya kashe ita Sumayya yar Khayyat, ya ci gaba da zaginta yana munana mata kalmomi, yana gaya mata maganganu wanda a wasu bayanai an nuna ko ta mishi tofi ne ta tofa mai miyau ko ta mishi wani abu dai da ran shi ya ɓaci. Wasu bayanan sun nuna cewa da ya zazzage ta mata wato miyagun kalmomi, ta tofa mishi wato mewa a huska ko ta yi mishi tofi a jikin shi, wanda wannan ya fusata Abu Jahal, ya fusata, ya ji zahi, ya ji haushi. A dalilin wannan ya ɗauko mashinsa wato ya soke ita Ummu Ammar ita ce Sumayya, wato ya soke ta da mashi, wanda ya soka ta ta gabata har ya hito mata ta baya kenan. To dai a wannan lokaci ita ma wato Sumayya ta yi shahada wato a dalilin wannan. Da haka ita ce mace wadda ta yi shahada a cikin mata wato sahabbai mace ta harko kenan, kamar yadda mijinta a cikin maza shine sahabi na harko da ya shahada, ita kuma a cikin mata sahabiya wato mace wadda ta harko a wadda ta fara shahada kenan. Sannan su duka dai su biyun su ne mutanen farko da aka fara kashewa a cikin dai musulunci, su ne shahidai na farko kenan, kamin a zo ga sauran shahidai da za su biyo bayansu, saboda kasancewa suna cikin mutane masu rauni a cikin garin Makka, ga su kuma baƙi ne, ga su kuma ma ƙarƙashin wasu suke, suna da masu gida masu kula da su wanda kuma kafirai ne. Da haka dalilin musulunta su suka ɗamara yi musu azaba da wahalar da su da cutar da su da zaluntar su, wanda har suka kai dai wato cimma ajalinsu kenan. Da haka Yasir da kuma Sumayya wato wannan dai azaba da aka yi musu da wahala da suka haɗu da ita wato ba su kubuce mata ba, wadda har ta cimma ajalinsu kenan. Da haka su ne shahidai na farko a cikin musulunci, yayin da shi Yasir shi ne na ɗaya a cikin maza wanda ya fara shahada, ita kuma ta ɗaya a cikin mata wadda ta fara shahada, wanda su biyu dukansu a cikin sahabbai na farko da aka fara kashewa a cikin musulunci wanda suka yi shahada kenan. To yanzu wanda ya rage shi ne Ammar kenan, an kashe uwayen shi. Da haka shi matashi ne, tana yiwa yana da ƙwarin gwiwa, yana da ƙarfin halin da shi zai ci gaba da jurewa wato da kuma wato ɗaukar duk wata azaba da za a mishi, wato kasancewar shi yana da sauran kurciyar shi matashi ne daga ciki kenan. Su kuma uwayen shi wahala ta cin musu, wanda hatta dalilin ajalinsu. Da haka za mu ji yadda ta kasance da Ammar bayan mutuwar uwayen shi, bayan sun yi shahada kenan. To sai yake cewa lalle ne wannan babban kafiran nan mai suna Abu Jahal, wato sarkin jahilan duniya, maƙetaci wanda yake da ƙeƙasasshiyar zuciya, wanda kuma yana cikin wato mayan shugabannin kafiran Makka, yana cikin masu faɗa aji. Da haka su ne ke sa a yi abu ko su hana a yi abu, don haka suna cikin masu faɗa aji, masu ƙarhi, masu iko a cikin Makka. Ga su suna da dukiya, suna da milki, sai suka yi ta'azabtar da sahabbai, suka yi tawalar da wanda suka musulunta. To Abu Jahal shi ya kashe wannan Sumayya, wato ya soke ta da mashi, wanda ya kashe ta.
to shine suka ce Abu Jahal ya ci gaba da azabtar da Sumayya, yana zaginta, yana gaya mata miyagun maganganu da miyagun wato zagi da miyagun kalmomi, wanda a wani bayanin an nuna bata ce mishi komi ba, ta yi haƙuri ta kyale shi. A wasu bayanan kuma an nuna dai ta yi mishi tofi a huska ko a jiki, ta tofa mishi miyau, wanda wannan yasa ya fusata, ya ji haushi, har ya ɗauko mashi ya suke ta da shi, wato ya kashe ta kenan. To da haka Yasir da matarsa Sumayya sun yi shahada a farkon lamari. Da haka sai mu ji labari game da Yasir, menene zai biyo baya, wato shi kuma me zai faru da shi kenan. To shine sai yake cewa ya soke ta da mashi har sai da ya hito ta bayanta kenan. Ita ma dai Sumayya ta yi shahada, wadda ita ce wato sahabiya ta farko a cikin mata wadda ta yi shahada a cikin musulunci. Sai ce Allah ƙara musu yarda, amin. Wato Allah ƙara musu habba annabinsa yarda, amin. Sannan ne sai malam ya ce ɗalibansa, ya ku diyana, haka dai lamarinsu ya kasance a wancan lokacin. Don haka yanzu wanda ya yi saura shine wato zarumin matashi, wato shine Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru ɗan Sumayya ‘yar Khayyatu. Wato su uwayensa tuni sun riga sun yi shahada, kuma su ne shahidan farko a cikin musulunci. Shi da wato su biyu kenan, Sumayya da kuma shi Yasir kin, su ne shahidai na farko a cikin musulunci, kawai da muka ji. To sai mu ji me zai gudana. Sai yake cewa da haka su uwayensa tuni sun riga sun yi shahada, wato kuma su ne shahidan farko a cikin musulunci. Shi dai Ammar ya ga mutuwar uwayensa a gabansa, amma duk da hakan wannan bai sa ya karaya ba. Haka ya ci gaba da haƙuri, ya ƙara ɗaura ɗamara, wato ya ci gaba da faɗin kalmar nan ta shahada, yana cewa babu wanda ya cancanta abota masa sai Allah shi kaɗai, baya da abokin tarayya. Sannan kuma na shaida kuma annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bawansa ne, manzonsa ne. Da haka Ammar ya jure, ya ci gaba da haƙuri da azabar da kafirai suke yi mishi, ya ci gaba da juriya da haƙuri, wato kuma yana ta maimaita kalmar shahada, yana tabbatar da cewa ba wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kaɗai, kuma annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bawan Allah ne, manzan Allah ne. Da haka shine mala yake ce ma ɗalibansa, ya ku na haka dai lamarinsu ya kasance a wancan lokaci. Da haka yanzu wanda ya saura shine zarumin matashi, shine Ammar ɗan Yasir ɗan Amiru ɗan Sumayya ‘yar Khayyatu kenan, uwayen shi wanda suka rasu. Sai yake cewa tuni su uwayensa tuni sun riga sun yi shahada, wato kuma su ne shahidan farko a cikin musulunci. Shi dai Ammar ya ga mutuwar uwayensa wato a gabansa, amma duk da hakan wannan bai sa ya karaya ba. Haka ya ci gaba da haƙuri, wato ya ƙara ɗaura ɗamara, ya ci gaba da faɗin kalmar shahada, yana cewa babu wanda ya cancanta abota mai sai Allah shi kaɗai, kuma annabi Muhammad tsira da aminci Allah su tabbata gare shi bawan Allah ne, kuma manzan Allah ne. Ya tabbata ga addininsa, wato bai yi rauni ba ko kaɗan. Haka dai kafirai suka ci gaba da azabtar da Ammar da wasu irin nau'in azabobi kala-kala, azaba daban-daban. In suka mishi wannan su sake mishi wannan, in sun mishi wannan kala su canza mai wannan. Haka dai suka ci gaba da azabtar da Ammar da nau'in azabobi daban-daban kenan. Shi yasa ce to wannan bai sa ya karaya ba, duk da ya ga an kashe uwayen shi a gaban shi, ya ga kuma irin nau'in azab da ake yi mishi, ga wahalhalu kala daban-daban, kafirai suna azabtar da shi. Wannan bai sa ya karaya ba ko ya yi rauni. Haka ya ɗaura ɗamara ta haƙuri, ya ci gaba da wato faɗin kalmar shahada, yana tabbatar da bauta ga Allah shi kaɗai, cewa ba wanda ake bauta masu shi kaɗai. Sannan kuma ya tabbatar da manzanci annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Da haka kafirai suka ci gaba da azabtar da Ammar, dalilin ganin cewa babu wata alama da za ta sa wato ya sassauto ko ya canza ra'ayin shi. To shi yasa sai ce bai yi rauni ba ko kaɗan. Haka dai kafirai suka ci gaba da azabtar da shi Ammar, wato da wasu irin nau'in azaba daban-daban kala-kala, wato wadda mutum bai iya ɗaukar ta ba, har sai da ya kai wato ya fita hayyacinsa, baya sanin me yake faɗa.
wato azaba ta kai mishi nau'i daban-daban